wato mutum ya je ta luguiguita azzakarin shi har mani ya fita, to wannan haramun ne a cikin musulunci jama'a. kuma a likitance likitoci sun tabbatar da yana haifar da illoli kamar haka. Illar farko yana haifar da zubewa ko rugujewar hadda. Illa ta biyu yana haifar da ran da kai auren ya zama ka kasa haihuwa, ma'ana yana kashe azzakarin mutum ko ya kashe 'ya'yan maniyi, kwantitin su adadin su ya ragu, yadda maniyin da zaka rinka zubarwa ba zai haifar da ɗa ba biologically. Yana haifar da kwarkwata, sannan daga ƙarshe yana haifar da taɓuwa da motsuwar hankali ko abin da bahaushe ke cewa kwancewa, a cewa na fa ya zare. To yana daga cikin abin da ke kawo zarewa. Ku karanta littafin malam Abdullahi Nasih Ulwan mai suna tarbiyatul auladi fil islam. Na haka samari ku daina yin wannan masturbation din. 'Yan mata